anjang mushimu ga saya uwe pamo na ta hafa yimata da pap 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 kafa dubi sai to wala mutaka ci ne yimata da mama tambiyo ki ya fa zamba ce sibile kamba sami to kan ko ya ne ya fa to ci ka amma pali wa zamba ne kana yi mana Comandante Fanana, comandante Gaspar Tiro, comandante Tito Monana, separando Adão Azerande Fachamuteba, comandante Felipe Massala. Thank you.